Yau zan tona asirin da Amurka take ɓoyewa. Ta iya bakin kokarin ta wurin ta ga ta ɓoye wannan sirrin. Idan shugabannin Saudiya za su koma karnukan Yahudawa, to mu ba su. Ai addinin ma ba wasu kaɗai aka saukan muwa ba, wa duka duniya ne. Kuna da labarin harin kuna bakin waken da aka yi a shekarar 1979 wanda Amerika ta ɗau nauyi, ko kace ta'addancin juhaymin al-utaybi. Kamar da yadda na faɗa muku, bani Yahudu ba su so a yaɗa wannan labari. A shekarar 1979 shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci Jimmy Carter ya ɗauki nauyin wani gagarumin ta'addanci a ɗakin Allah, kamar dai irin na su Scott Perry. Abin da ya faru shine sun haɗa baki da wani babban kwamandan soji na Makka mai suna Juhaymin al-Utaybi da wani mai suna Muhammad bin Abdullahi al-Qatani. Ana tsaka da sallah a cikin harami, Juhaymin ya sa ma limami bindiga. Bayan an ji shuru, mamu suka ɗago suka yi kacibis da wannan mugun aika-aika. Daga nan suka yi tsuru-tsuru. Daga nan aka ce su yi mubaya'a da wannan mutum, wato Muhammad bin Abdullahi, wai shine mahadi. Rigici gabji. Aka ba mahadi Mike, ya fara da muƙaddima, ya ce shi ne wanda annabi ya ba da labarin bayyana shi, kuma shi al-bait ne al'alawi kamar yadda annabi ya faɗa. To da jin haka nan fa mutane suka ruga a guje domin su gudu, amma kowace ƙofa suka je za su ganta cike da dakaru da bindigu, ba hanya. Haka suka juyo suka dawo. Daga nan waɗannan 'yan ta'adda suka ci gaba da bayani. Bayan sun yi bayani mai tsawo, waɗansu daga ciki suka ce sun yadda sun yi mubaya'a, wasu kuma suka ce ba su yadda ba. A waje kuwa shugabannin Saudiya da malamai suka shiga wani hali wanda ba a taɓa shiga irin shi ba na tashin hankali. A wannan shekara an shiga bala'i wanda ba a taɓa shiga ba. Kwana da kwanaki ba a yi, ba a zuwa sallah a Ka'aba. Haka gwamnatin Saudiya ta je ta dingi neman taimako daga ƙasashen musulmai ta yadda za a yi a shawo kan zaren. Ta je irin su Afghanistan, Pakistan, kai har da Iran da Iraki. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga ƙarshe dai aka yi wata dubara, tunda an kasa shiga cikin haramin, sai aka bulbula ruwa a cikin harami. Da aka tabbatar komai ya jiƙe, sai aka jona shokin. Wasu suka mutu, wasu suka suma, wasu suka jikkata. Da suka ji uwar bari sai suka fito, sai suka miƙa wuya. To bayan an matse su, daga nan 'yan ta'addan sai suka bayyana cewa Amerika ne ta sanya su. Amma daga bisani ita Amurka ta ƙaryata wannan tuhuma da aka yi mata. To dama su haka suke, idan suka saka ka aiki ka ci nasara, to za su goyi bayan ka. Idan kuma ka faɗi, za su yi baran-baran da kai ba su baka. Misali, ga shugaban ƙasar Siriya na yanzu wanda ya kifar da gwamnatin al-Assad, Muhammad al-Jaulani. Mutum ne wanda kowa ya san cewa kwamanda ne na ISIS, wanda har FBI ta taɓa sanya tukwicin sama da dala da miliyan 10 ga wanda ya kamo shi. A kudin Najeriya kudin sun kai naira biliyan 15. Amma yanzu bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad ya zama nasu. Wannan shi ke nuna ma cewa ISIS din nasu ne, Al-Qaeda nasu ne, dukan wani ta'addanci da ake yi suke sawa. To idan muka dawo gida Najeriya kuma, rigimar Fulani da makiyaya shi ma shiryayyen abu ne. Kowa ya san a lokacin da aka fara haɗa wannan rigimar, wasu buzaye ne aka zo da su daga kasashen waje, suka zo suna sace shanun Fulani. Daga baya Fulanin da suka rasa shanayensu, waɗansu suka yi tawakkali, waɗansu kuma suka zama tantirai, aka haɗa kai da su, ake sace mutane. Ana nau'in duk wani ta'addanci da su. Kun lura, aka ce ke barna amma a ce kulɓace, amma an ɗauki karan tsana an ɗaura ma Fulani. Idan yau za a ƙarar da Fulani karan katakaf, a ƙarar da 'yan ta'addan cikin su ƙarƙaf, sannan a ƙarar da Hausa Fulani wanda suka tsokale muku ido, gobe wata sabuwa za su ƙirƙiro na ta'addancin, ko Lakurawa ko kuma Boko Haram su ƙara mata yaji. Ina fa kyauta da zaton kowa ya ga bidiyon nan na ɗan majalisar Amurka Scott Perry ya fito ya bayyana ma duniya cewa su suke ɗaukar nauyin duk ta'addancin da ake yi a arewa. Wa shahida shahidun min ahliha, ku saurara. Your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan,
terrorist training camps. That's what it's funding. Jawabsan sojojin Najeriya, Christopher Musa, ya yi magana kwatankwacin karin wannan da ya faɗa cewa waɗannan 'yan ta'adda ana ɗaukar nauyinsu daga ƙasashen waje. Boko Haram regroup, and regroup and regroup. What is your answer to that? That you have in some way fed the insurgents? The problem is that I think we've talked to the international community. Let's find out the funding. When they started surrendering, by the time we left, so as we speak, we have over 120,000 that have surrendered. Most of them, when you find them, they are coming with hard currencies. How did they get them? How are they funded? How did they get the training? How did they get the equipment? What is your suspicion? Well, maybe an international conspiracy, you don't know. Who knows? How are they be able to sustain themselves for 15 years? That is one question I think everybody should ask himself. Sakamakon maganar da ya faɗa aka dakatar da shi daga shiga Canada. Kuma wanda shi ma masana a cikin ƙasar nan kamar irin su Mejo Hamza Al-Mustapha a fira shi da Barkate family shi ma ya faɗa an kakaba mana wannan Boko Haram din ne da wannan ta'addancin ba don komai ba saboda ɗiba ma'adanan mu. $1 million. I didn't say naira. Yes, it's the most expensive in the world. Do we have it in Nigeria? In abundance in Borno State. That's what started the Boko Haram. Ba don komai ba saboda ɗiba ma'adanan mu. Amma an bar mu muna can muna zagin junan mu. To ku sani ba Fulani bane abokan yakin mu. Waɗannan shugabannin su ne abokan yakin mu. Mu haɗa kanmu musulmi da Kirista. To ta'addancin nan ne da kuke gani da ilimi aka kirkire shi. Dan haka babu yanda za a yi jahilci ya kore shi. Me karatu. Su suka faɗa da bakinsu su suke ɗaukar nauyin bandit masu ɓata ma Fulani suna kuma su suke ɗaukar nauyin 'yan Boko Haram masu ɓata ma Hausawa suna kuma su suke ɗaukar nauyin ISIS wanda suke ɓata musulunci suna sannan kuma su suka ƙirƙiri kisan kiyashin da ake ma mutane a gabas ta tsakiya. Ka duba ka gani Saudiya wai aka kashe muku 'yan uwanku a gabar ta tsakiya wai waɗannan makasan naku su ne abokan kasuwancinku ku tashi ku narka musu kuɗaɗe a Saudiya kawai dala 600,000 idan ka hada da Qatar da UAE abinda Trump ya samu ya kai ma dala tiriliyan 1 da biliyan 400 a kudin Najeriya kuwa ba ma a maganar tiriliyan 1000 ba a maganar quadrillion ba a maganar quintillion gara ka ce malala gashin tinkiya ya rage nan mu ci gaba da yaki tsakanin Hausawa da Fulani koko mu tsaya mu karatun tanasu amma ku ya ku gani ku rubuta mu a comment section.